Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa ajin beginners technical analysis class. So kamar yadda za ku gani a rubutu, wato abunda za mu soma da shi yau kamar yadda na rubuta shine gabatarwa da kuma takaitacciyar tarihin candlestick da kuma menene muhimmancin sanin ilimin candlestick. Tunda dama shi technical analysis, duk wani analysis da za ka yi ya kasance akan candlestick ne. Duk wani abun da zai biyo bayan analysis akan bayan candlestick zai kasance ƙari ne kawai. So kamar yadda kun buɗe centralized exchange naku irin su Binance, Hotbit da sauransu da yawa, za ku ga akwai wasu tools, su relative strength index, su abubuwa da yawa dai suna nan. So da farko dai abun da ya kamata a so mu sani shine menene ma candlestick ɗin. In ya so daga baya sauran duk za mu zo mu yi bayanin su in Allah ya yarda. So kamar yadda na yi bayani a rubutu, shi candlestick kamar wani sabon yare ne. Za ku gan su gashi dai zare, in za ku lura kamar yadda za ku gani a hoto, za ka ga yana tafiya sama ya yo ƙasa, ya tafi sama ya yo ƙasa, ya tafi sama ya yo ƙasa. So idan har wanda ya zo sabo ne ba zai fahimci menene yake faruwa ba. Wani yayi tambaya bai wuce ce mar okay, in kaga yana sama fa ma'ana buyers ne suke siya, in kaga yana ƙasa sellers ne suke sayarwa. Amma yaushe wannan hakan ɗin yake faruwa, ya ake a gane yanzu buyers za su saya, neman saya in ci riba da sauransu. So shine abubuwan tambaya a nan. So abu na biyu kuma da nake so in yi magana a kai shine abun da suke juya kasuwan gaba ɗayanta. Abun da yake juya kasuwan shine ake kiran shi wato psychologically abu uku ne suke juya kasuwan. Akwai greed, akwai fear, akwai hope. Shi yasa a future market akwai wani technical tool da aka yi creating yanzu ana kiran shi greed and fear index. So yana nuna yanayin behavior na bulls da bear a kasuwan kenan. Idan ka ga yayi height wurin fear ya nuna kenan kasuwan tana faduwa. Idan yayi moderate ma'ana kasuwan da ɗan sauki, an yadda ana ɗan shiga da sauransu. So duka dai wannan Allah da za mu zo mu yi bayanin su. Sai abu na biyu kuma da nake so in ƙara yin bayani a kai shine